na santu goro ngata ama kamanga ni wa wanta na ji zan yi tunani kuma zan yi malam suni na da abin musulunci ya ji yadda kake zama shi dangantaka zumunta da yake tsakani na da musulmi domin na san ne addinin musulunci an kafa ta a kan sani shi ya sa ayan farko ya ce ikra dan haka idan mutum ba ya da sani ba ya iya yi musulunci na kwari wannan ita ce kare abin da kuma na cikin wasu akwai mutane da yawa wadanda suna kallon musulunci kamar musulunci da ta'addanci uwa daya uwa daya amma wannan ma jahilci mu da muka sani kuma a koyaushe muna karantawa muna nema kuma musulmi fahimci menene musulunci mun san menene ne addinin musulunci amma malam kada ka manta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yarjejeniya da yake Krista na Saint Catherine Monastery wannan yarjejeniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aya ta farko ya ce Krista mutane na ne ko da suna kusa ko da suna nisa haki yana kan musulmi a tare su ya ci gaba da cewa ba za a masa musu ba ya ci gaba da cewa musulmi su yi yaƙi domin su ya ce idan akwai ya fita a wurin musulmi kada a hana ka yi majinta ya ce kuma a mutunta musu da masu darensu babban da ya ba da su ruwa cikin wannan yarjejeniya shi ne aya na ƙarshe ya ce wannan yarjejeniya tsakanin musulmi da Krista za ka dawama har kashin ma'adi wani lokaci idan na ga ana fitina mai gida san tambaya duniya din da tashi ne ya yi ana kuma ya wannan na baya wanda addinin musulunci ta daura a musulmi akwai shi a kan Krista na kan yi mamaki sai in ji mutum ya tashi ya je ya kira hanya ya ce wa mutum cewa sai ya faɗa addini ya faɗa addu'a Isa al-Masihu kafin a bar shi wuce idan kuma bai iya ba ba sai a kira shi a kai kuma mai sarki ce wai ta ji an da abinci mutum cikin surar sa da tamamin sa kuma kenan idan ka ji ka tare mutum ko musulmi ne ko wane ne shi ka kashe domin ba ku tsara ba me kake yi kenan ka ga kai wa Allah ba don haka ni a bayyana cikin kome a Najeriya a nemi nufi hannun gare ni da musulmi akwai kauna abinda ya sa na ɗau lokaci mu zo mu wa'azi kuma wa'azi da na ji ta amfane ni so amma ba mu zauna ni minista ne a gwamnatin tarayya Najeriya kuma a kowane lokaci jama'a suna so su san menene ake ciki domin rashin mai tsari mai ne ake cikin nan shi ne mutanen banza suna yawo da maganganu na rudu da na shirme suna da masu kwa mutuna kasa shugaban kasar Najeriya ya daura Muhammadu Buhari yana da rai yana cikin koshin kamfiyarsa ciwo Allah ne shi kuma yana iya jarabci kowa da shi a wannan lokaci Buhari ya fuskanci jarabar ciwo
abin mamaki shugaban kasar Najeriya ya yi shekaru 77 da Allah ya yi shi bai taba yi shugaba ya gaya min ya ce bai taba ya san mene ne yake shugaba ko da lokacin da yake yaki bai taba yi shugaba amma ya fara sanin shugaba lokacin da aka zabe shi ya zama shugaban kasar Najeriya dan kyau ta ba Buhari kenan mu je mu zauna muna addu'a cewa ya mutu dan kyau ta mishi shugaban kasar Najeriya in Allah ya yarda nan da kwanaki kadan zai dawo da shi a ci gaba da roƙo domin shugaban kasa a ci gaba da roƙo domin Najeriya wahala da ake ciki a wasuwa su ce yin kajin mutum yana wayo Allah wayo Allah kada ka yi an zai ka shiga ka bincika da kyau